Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen jaridar Sokoto a kowane lokaci. Don haka ku sake tunani 'yan shi'a. Zakazaki mutumin kirki ne, mukarraban zakazaki don mutanen kirki ne, amma sayyidina Abubakar da sayyidina Umar da sayyidina Uthman da sauran sahabban manzo Allah duba ni kirki bane. Kuma manzo Allah bai da wasu illa su. Yau da za a mai da manzon Allah duniya, don Allah ya san zakazaki, ya san Khomeini, ya san daba-daba'i, miro ne da su wa ya sani, su Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabban nan. Su ya sani kuma su ya mutu yana mai yadda da su. Duk abin da zaka cewa bayan shi dai manzon Allah bai san da shi ba, kuma shaidan manzon Allah zai karba game da su ba taka ba. To manzon Allah ya mutu yana mai yadda da su. Cikin matan manzon Allah ɗakin wayan mutu, ɗakin Aisha, kuma bisa ga cinyarta, tsakanin cinyarta da kirjinta nan Allah ya amshi rayuwar manzon Allah. Amma kuma Aisha ƴan wuta ce, amma Zinatu matan zakazaki ya aljanna ce. Jaka banza. Jaka me bambancin Zinatu da jaka? Jaka to ka gani. Allah ya sa Aisha wata amma Zinatu ta shiga aljanna. To da Zinatu ta yi mi? Don Allah ku tambaya min, da ta yi mi to? Da ta yi mi? Da ta jawo katta? Suna mutu'a da ita? Don ta yi mutu'a shikenan sai Allah ya sa ta aljanna. Ta zan ja ka katta. Wanga kato ya ja, wanga kato ya ja. To kenan ko wace karuwa za ta shiga aljanna? To Allah ka shiryar da mu. Don haka ko su 'yan shi'a sun san ba daidai suke ba, ba sai ka faɗa mu, sun sani abinda suke bisa gare shi ɓata ne. Bayyuwa a ce kowane mutum ya rayu da mutanen kirki, amma manzon Allah shi ɗaya rayu da mutanen banza. Bayyuwa Allah ya zaɓan man babban masoyi ne mutanen banza. Bayyuwa don haka ko ku so ko kak ku so sahabban manzon Allah manyan mutane ne. Ba mu ce ba su laifi ba ma'asumai ba ne. Ga aƙidar mu ahli sunna annabawa ne kawai ma'asumai sai mala'iku. Sahabban manzon Allah ba ma'asumai ba ne, suna da laifi. Amma yanzu maganar me muke yi? Istighfari, ku roƙi gafara ga zanubanku, Allah ya gafarta. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen jaridar Sokoto a kowane lokaci.